sayyidina Muhammadu Rasulullahi. A baya ka hadara mai girma ta manyan shugabannin mu cikin addini, shurafa ahli baiti Rasulullahi da dukkanin sarakunan sharifai da shugaban wannan mazauni mai albarka Maulana Asayidi Alhaji Sharif Haruna Garin Ali da sauran dukkanin jagorori irin su Maulana Sheikh Muhammadu Nazifi Al-Barmawi da sauran mahalarta maza da mata muna gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah kamar yadda Sharif ya ce za a yi magana a kan muhimmancin ɗariƙun sufaye. To alhamdulillahi muhimmancin ɗariƙun sufaye kawai ka kalli wannan maulidin. Idan ka kalli wannan maulidin da muke na Garin Ali ya isa ka gane muhimmancin ɗariƙun sufaye, domin sufayen ne suka shirya shi domin farin ciki da murna da samuwar Annabi Muhammadu, wanda shi ne asalin wanda ake koyi da shi a saka sufanci da zama an yi sufanci. To alhamdulillah muhimmancin ɗariƙun sufaye shine muhimmancin bin Allah. Wato wajabcin bin Allah shine ya janyo muhimmancin ɗariƙun sufaye. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce wa qad ila sayyidina wa ustazuna as-sayyid Abu al-Abbas radiyallahu ta'ala anhu an haqiqatit tasawuf. An tambayi Maulanmu Shehu Tijjani akan menene ma sufancin gaba daya, fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani ya amsa da fadarsa cewa ilam ku sani anna tasawuf, abinda ake cewa tasawuf shine imtisalul amri wa tilabin nahy bizahiri wa baɗin min haisu yarda la min haisu tarda. Shine bin abinda Allah yake so da barin abinda Allah baya so, ta inda Allah ya yarda ba ta inda ka yarda ba, sannan a fili da boye. Sai Maulanmu Shehu Ibrahim ya ce wala sabili ila haza, babu wanda ya isa ya abin da Allah yake so ya bar abin da Allah baya so a fili da boye, ta inda Allah yake so ba ta inda yake so ba, a fili da boye, sai ya rike duna musafahati Sheikhul Murshidul Kamil, face sai ya zama ya rike wani shehi cikakke mai shiryarwa. Saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtagu ilayhil wasila. Ya ku waɗanda kuka yi imani da ji Allah, taqullaha ku ƙara imanin ku da tsoron Allah, wabtagu ilayhil wasila, sannan ku ritsi tsanin nika zuwa ga Allah. To wal wasailu ila Allah kasiratun, shi tsanin nika zuwa ga Allah suna da yawa. Minha, daga cikin tsanin shine babban tsanin mutaba'atan nabi, shine bin manzan Allah bi aqwalihi wa af'alihi, cikin zantikansa da ayyukansa. Wannan shine lubbin sufanci, bin manzan Allah cikin zantikansa da ayyukansa, yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. To shi kuma ni sufancin nan, menene alaƙar sufancin da addini? Menene alakar sufanci da addini? To Sheikh Ahmad Zarruq yana faɗa, ya ce nisbatin tasawuf min addini, danganin sufanci da addini shine nisbatul ruhu min al-jasadi, shine danganin jiki da ruhi. Domin yau duk yadda muka so da san iyayenmu, idan Allah ya sa suka riga mu rasuwa, sai ka ga mun ɗauke su mun je mun kai su inda ake binne mutane da hannuwan mun sa su binne su. Saboda ne, saboda ruhi ya bar jikinsu. To shi sufanci shine lubun addini gaba ɗaya, kamar da Ahmad Zarruq yake faɗa, nisbatul tasawuf min addini nisbatul ruhu min al-jasadi, li'annahu maqamul ihsan
allazi kusirahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rizqi domin shi sufanci makami ne na ihsani allazi kusirahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi ga sayyidina Jibril cewa man islam man iman man ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka wannan shine muqamul sufanci kaga ashe sufanci shine lubun addini wanda ya zamo baya sufanci to ashe addinin sa ma yana da nakasu sannan imamu maliku ya faɗa ya ce man tasawwafa wa lam yatafaqaha faqad tazandaqa man tafaqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaka wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa wanda ya zama yayi sufanci kaga tunda imamu malik ya faɗa ashe sufanci wani abu ne wanda yake da asali a cikin addini ko balbal ma shine ainihin addini man tasawwafa wanda ya zama yayi sufanci amma walam ya tafaqaha shi kuma bai zama faqihi ba to fakad ta zandaka wannan zai ta aiki na zindiƙanci domin shi sufanci ma'arifa ce ta Allah azza wa jalla man tafaqaha wanda kuma ya zama shi yayi ilimi na shari'a da bin Allah amma walam ya tasawwaf bai zama ya zama sufi ba to fakad ta fasaka shi kuma zai zama yana aikin fasikanci wa man jama'a bainahuma wanda ya hada tsakanin sufanci da fiqhanci ma'ana ilimin ma'arifa da ilimin shari'a ilimin sanin Allah da ilimin bautawa Allah to fakad ta haƙƙaƙa wannan shine muhaqqiqi haƙiƙan nan da ake faɗa shine wanda ya iya bada haƙƙin Allah na zahiri sannan ya iya bada haƙƙin Allah na bani haƙƙin Allah na zahiri shine ka yarda abubuwa suna tabbata da dalilai ne da hukunce domin wannan magana ta Imam Malik Maulana Shehu Ibrahim ya fassara ta yace ka zandaku da awwal dalilin da yasa da farko ya zama zindiki ne saboda yayi sufunci da yayi kanci ba li'annahu qa'ilul aljabra al-mujib li fa'il hikmati wal ahkam wanda yasa yace shi sufi ne ilimi yake kai na ma'arifa na sanin Allah to qa'ilul aljabra shi yana kan jabari shi kuma jabari al-mujib zai janyo da ya fa'il hikmati wal ahkam zai janyo ka kore hikimomin ubangiji da hukunce-hukunce na alƙur'ani domin idan ka tsaya akan matsayin kai sufi ne kai ilimin ka da ma'arifa ne da Allah to idan aka ce wane ne ya je shi ya daki wane har ya mutu zaka ce ƙarya ne domin babu mai kashewa babu mai rayawa sai Allah shi ko Allah da yake kashewa yake rayawa shi ne ya zartar da hukunci wa katabna alaihi assalamu alaikum yan uwa ana neman Ibrahim ya ce shi abin da ya sa wanda ya so shi kamar matsalar da ake fama da ita yanzu a cikin ɗan uwanmu matasa mutum ya zo ya ce shi ya yi ma'arifa da Allah amma kaga duk ayyukansa kuma sun bambanta da wanda Allah yake so ya ce shi masoyin annabi ne masoyin Shehu Tijjani ne ɗan ɗariƙarsa ne masoyin Shehu Ibrahim ne ɗan faila ne amma aikinsa ya yi daban da na manzan Allah ya yi daban da na Shehu Tijjani ya yi daban da na Shehu Ibrahim wannan ba ɗan faila ba ne ko ɗan faila ne ɗan faila ne wanda aikinsa bai kama da na Shehu Ibrahim ba ɗan faila ne saboda Shehu ya ce idan sara kairun nasu sirtu wara'ahu wa in hatta yawman almasiru ba'idu yace ni tafiya nake a bayan manzon Allah idan annabi ya rika kafarsa da satawa idan annabi ya tsaya tafiya ta zama abu mai nisa gare ni ma'ana duk abin da annabi ya yi shi wannan Shehu Ibrahim yake koyi to idan Shehu ya zo maulidin manzon Allah motsi da riga za ta sai dai iska ta kada ta amma ba jikin Shehu ya kada ta ba saboda girma da kadari da martaba annabi Muhammad sadaka yan uwa mu da muke matasa musamman muna da'awar faila da harka ta dariƙa ana maganar dariƙa da yadda sufanci yake amma mutane ba ana hankalin sai ta wala mu Shehu Tijjani bin Usman yan mota ya faɗa ya ce idan mutum ya ce shi dan faila ne
to abin da za a gane shi dan faila ne shine za a ga yana ayyuka irin na sayyidina Muhammadu Rasulullahi ma'ana futihat magaliqun nufus bi faidihi fi sayrihi wa bi sirrihi al-mahaqi bal fatahi hashuri al-shara'i'u millatal islam kai tarqa ila sirhaqi futihat magaliqun nufusi an buɗe kullallin zukata da failar Maulana Shehu Ibrahim. Futihat magaluqun nufus bi faidihi. An buɗe kullallin zukata da failar Maulana Shehu Ibrahim. Fali fatahiha saboda buɗe zukatan da aka yi da failar Shehu. Abinda za a ga wanda yake dan faila sufi mabiyin Shehu Ibrahim yana yi shuri al-shara'u millatal islam kai tarqani nasbil haqi sai a ganshi yana dabbaka ayyukan addinin musulunci yana sallah a jami'i yana azumi yadda mutane suke yi yana sallah yadda ake yi yana duk abin da shari'ar Allah ta zo da shi wannan shine ake nufi da dan faila wanda shine asalin sufanci sai ka ɗan uwa wanda ya tsaya a kan shi arifi ne ƙa'idun aljabar almujibar da fayar hikimatu wal ahkami to yana kan jabari da zai rushe hikimomin ubangiji da dukkanin hukunce-hukunce wanda ko ya rushe hikimomin ubangiji da dukkanin hukunce-hukunce to wannan ba tabbataccen musulmi ba ne sadaka wajibi ne wanda zai yi tafiya ya gano ma ya tafiya take Maulana Shehu Ibrahim ya kawo maganar Imam Sawi ga shehunan mu nan yana cewa yan bagilu kulli shari'in fi fanni an ya arifu mabadiyul asharata ya kamata ga wanda zai shiga wani fanni to ya san ka'idojin fannin a takaice guda 10 yau kai zaka shiga tsarin sufanci za shi shiga tsarin tijjaniya to ka san ka'idoji a takaice guda 10 na tsarin sufancin kafin ka shige shi yanzu haka muke to nan inda malaman namu suke zuwa su faɗi menene hikimar sufancin menene abin an zo dan a ji kuma ana ta surutu kuma haka sai ka yan uwa sufanci shine lokacin addini wanda bai zama sufi ba ya yi ƙoƙari ya zama sufi domin sufaye a yau waɗanda ba ma sa kan tafarkin sufanci sun tabbatar da sufaye ne wanda suke rike da gadon manzan Allah hakikata domin duk ƙasashen da yau ake fitina da sunan ta'addanci ko kishin addini babu wata ƙasa ƙwaya ɗaya wadda ƙasar ta sufaye ce wadda ake wannan abu babu ita ko a Najeriya kai kaga ana yi a Kano saboda Kano garin sufaye ne da Maulana Shehu Ibrahim ya buga musu kansu sufaye ne saka babu wanda zai zo ya fake da wani abu da sunan addini ya ta'addanci a'a sai dai kaga muna irin wannan tarurrukan na soyayyar annabi da ahalin gidansa saraka yan uwa duba da lokaci da kuma yadda abubuwa suke tafiya sannan gashi muna da tsare-tsare da yawa akwai shirye-shiryenmu na kacici-kacici sannan akwai babban naɗi da yau za a yi a wannan fada mai albarka daman fada ce da ta saba naɗe-naɗe kala to yau za a naɗa garkuwar samarin faidar duniya gaba ɗaya da Allah kun gamsu za a naɗa ta kuma kuna son ku yi kafara ɗaya za a naɗa sayyida hajiya fanna ita sharifiya ce 'yan sharifai kuma hadiman sharifai sadaka za a naɗa ta a garkuwar samarin failar duniya gaba daya sadaka akwai aiki a wannan waje muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mu lamu sharif lafiya wani mushak al-imam Muhammadu Nasibi Allah ya ƙara masa lafiya sauran shehunan mu duka da suke nan da sharifai 'ya'yan manzan Allah ya saka musu da alheri wannan maulidi ne mai sirri wanda Maulana Shehu Tijjani dan Maulana Shehu Ibrahim ya kafa shi Allah madaukin sarki ya kara masa sirri tare da cikowa da mafi yawan matsatsaye muke amma zaka kalle mu babu wanda ya gaji ko abin ya gaishe shi saboda sirrin da yake wajen maulidin ƴaƴan manzan Allah ne kuma suke hidimar kakansu tare da masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi bai gabatarwa malam Shehu Amina Allah ya kara masa lafiya kafa ga malam Nasiru Abdul Hamid dan tata
ya dace fito da kuɗi ma ɗan shi ne na ce abin da zan faɗa ke ne fito da kuɗi ne ya suka mana aljihunmu